Kai Vasudev, a duk lokacin da kake buƙatar gani na, ba zan kasance a wajen ba. Amma fa a cikin zuciyarka, kada ka ɗauka ba na son ka. Da kyau sosai, gwanin burgewa. To ke kuma tambaye ni, ta yani zan nemi ki amshi soyayya ta? Gaya min kawai yanzu, dama ai kai shahararren magananne ne. Kin san irin idanun da nake so kuwa? Sak irin naki. Kin san irin gashin da nake so? Sak irin naki. Ta wace irin zuciya nake so? Tabbas kamar tawa mana. A'a, zuciyata nake so. Saboda ta koma taki tun ranar da na fara ganin ki.